wallahi. Aikin banza aikin. Da wani ne bani labarin cewa kin aikata haka ba zan yadda ba. Zan dauka shadow akai bi. Wannan magana auren ki haƙura da shi mutum da kin san cewa ba magana fashi. Shikenan kar ka fasa. Tunda ba za ka fasa ba ni kuma ka sake ni yafi min sauki. Saki. Wallahi ba zan sake ki ba. Ai ni wannan kalmar ma ta saki ban san ta ba. In za ki haƙura ma ki rungumi kaddara da Allah ya sauka mana gwanda kin haƙura. Dan Allah ka saurara min malam. Ba wata kaddarar ni da zan karba. Ba zan karbi wata kaddara ba. Idan kuma har ka zabi haka to wallahi tallahi ba kai ba kwanciyar hankali a cikin gidanka. Domin ni ba zan sake baran yadda ma na zauna da wata kishiya a cikin gidana ba. Ni kuma ina so in tabbatar miki da cewa idan kika sake aikata irin abin da kika aikata yau wallahi sai na mugun saba miki. To da ke ni? Ka da ke ni dan Allah. Na ce ka dake ni. Dama ni fa abin da nake so kenan ka dauki mataki akai na sai na tafi gidanmu. Munafiki zo man mata kawai. I am warning you. Mind your tongue when you talk to me. Be very careful. Ah. Hello, sweetheart. Me? Ba na so ba. Ba na son abin da kake yi ba. Me kake me? Wai hanni Adnan zai sa hannu a fuska na ya mare ni. Wallahi na gaji ba zan sake komawa gidan shi ba. Wallahi biki isa ba. Sai kin koma ɗakin ki. Akan me? Ai ba ki da hurumin zama a cikin gidan nan. To ma in ban da rashin hankali irin naki, me ya kai ki zuwa gidan budurwar da zai aura har ki neme ta da rigima? Umma, kwata-kwata wallahi ba kya ganin laifin Adnan. Umma kwata-kwata fa baya cin abinci na. Baya kula da yaran nan. Idan ya sa kafa ya fita tun safe ba zai dawo ba. Gaskiya ni kan na dawo gidanmu wallahi. Na ba zan koma gidan. Dakata, kin dawo ina? Ki zauna a ina? Dawa. Ai ba ki da gurin zama a cikin gidan nan. Sam tun da wuri ki gama shiriritar da kike yi. Wallahi biki isa mu jera kafada da ke ba. Ki dawo gidan nan ki zauna. Tun da wuri ki hada ina ki koma ɗakin ki. Wallahi ba ki da gurin zama a cikin gidan nan. Umma dan Allah to ki haƙuri dan Allah umma na. Wallahi ba haka bane ma gaba ki ɗaya ni ba zan iya zama da kishiya bane. Wallahi Allah umma. Dan Allah. Ita ta haƙura za ta zauna da ke domin ta san cewar fa yana fa da mata. Amma ke ba za ki iya zama da ita ba? Ba shakka. To ina so in sanar da ke. Daga yau sai yau ki sani tun da wuri. Ba ni da lokacin sauraron irin wannan ƙananan shiriritar taki. Ba da ni ba, ki koma ɗakin mijinki shi ya fiye. Aure da Adnan zai ƙara ki yi ƙoƙarin danna zuciyarki ki san cewa za ki zauna da kishiya. Kuma zama da kishiya ya zama miki dole. Tun da wuri ki cire wannan huɗubar da shaidan ɗin yake miki. Ki ajiye ta a gefe. Ki rungumi aure shine mafi a'ala a tare da ki. Hajiya, do Allah do Annabi ya haƙuri. Wannan abun ya riga ya faru. Insha Allah kuma hakan ba zai sake faruwa ba. Ayi haƙuri, kuskure ne. A gaskiya Adnan ya zama wajibi ka fi ƙarfin gidanka. Domin ni ba zan yarda da duka ba. Saboda haka duk lokacin da matarka ta sake dukan mai ya ba zan yarda ba. Wallahi zan kai ta ƙara. Sai inda ƙarfi na ya ƙare. Domin tun da abin da ya faru ɓoye ta gata nan muke yi saboda ƴan uwanta maza an suka ga irin wannan kumburin da yake fuskanta ba yadda za su yi ba mun amince shi su ba su yadda ba. Ai haƙuri Hajiya. Hakan ma ya faru ne bisa kuskure kuma ina tabbatar miki da cewa an yi na farko an yi na ƙarshe ba za a ƙare ban Allah yadda zan ɗau mataki akai. Shikenan Allah ya sa mu dace amma ka yi ƙoƙari ka zama namiji a gidanka. Ku gaida gidan. Amaryanmu, wannan abin ya riga ya faru. Ki ƙara haƙuri.
komai mai wucewa ne. Ke ma kin san Umma ba za ta goya maki baya ba. Me yasa kika je wajenta? Aikin banza. Kalli yanda idan ki ya ja kina ta kuka akan wani ɗa namiji. Wallahi kin bada mata. Ke da zaki tashi ki zage ki jajirce ki ci mara ki kwace mijinki, amma kin zauna kina ta kuka. Wai me yasa ba zan yi kuka bane Maimuna? Bayan ke kika bani shawarar nan na dauka. Na je gidansu na cashe mata. Sannan kuma bala'i ya shiga ciki. Saboda me zaki ce kan nayi kuka Maimuna? Kina ganin Adnan ko kallo na baya yi. To sai me? Sai me dan baya kallon ki? Ai ko yanzu kasuwa ta watsa dan koli ya ci riba. Ai hakan da kika yi zai nuna mata ko ta shigo gidan ta san babu zaman lafiya. Ballantana kuma ma ba za ta shigo gidan ba. Ba gaskiya bane. Abu ya zo ending. Ya zo karshe fa. Maimuna ni gaba ɗaya fa na sare wallahi. Ke da Allah gafara can. Faduwar gaba asaran ɗa namiji. Zan baki wata shawara. Idan kin ga zaki iya ɗauka to, in kin ga kuma ba za ki iya ba shikenan. Ya rage gare ki. Wai wani irin magana ne ba zan iya ɗaukar shawaranki ba Maimuna. Ki bani kowane iri ne, matukar zan cika burina. Adnan ya zama mallaki na ni kadai san ɗauka. Matso da kunnen ki kije. Kai, wannan ba gaskiya bane. Kai. Mama! Mama! Lafiya Halima, me ya faru? Mama karanta test din nan ki gani. A'a, aikin san idan na ba abin nan. Karanto min ji menene? Kin san test din da aka yi mini? A'a. Wai Adnan yana dauke da cutar kwayan kanjamau mai karya garkuwan jiki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kanjamau? Gashi test din da aka yi min kenan ai. Ah, shikenan. Shikenan ba aure. Allah ya taimake ki baki shiga ba. Can shi kuma ya je ya karata da kanjamau dinsa. Wai ni yarinya na Lima za ta kalla ta ce wai sai mun je mun yi test sannan za a yi magana aure? Wani ai da raini a ciki. Wani irin abu ne wannan? Wato baya daki na? Ni ban ga laifin Lima ba. Saboda abin da ta yi shi ne akan turbar daidai. Shi aure ai dole sai an haɗa da bincike. To don ta binciko wani abu, kaga ai ta yi daidai. In ni ne zan yadda ai gwajin nan. Ɗauke ta kuje asibiti a gwada ka a gwada ta. Wannan zai ƙara tabbatar mata da cewa wane ne Adnan. Na riga na gane wannan maganar ba yadda a ciki. Inda akwai yadda me zai kawo magana je a test kawai na haƙura ta je can ta yi aurenta a wani gurbi man je in yi aure. Wannan ni zan bar shi kawai a makirce da ake so a haɗa tsakanin wanda masoya. Amma ya ka gani? Naji za a yi test. Na rantse maka da girman Allah test aka yi mini. Aka ce wai kana dauke da cutar kanjamau. Shine Hajiya ta ce ita san ba za ta yadda ba. Sai ta zo an yi gwaji. Wato shine ke iya mun da muke da ni ba ko? Ba wai ban ki gaya maka bane. Kawai na ga baka fahimce ni bane shi yasa. Ban da number wanda ya turo. Ai ko ka kira nan ba zai shiga ba. Tun san da aka yi min test na yi kokarin kiran nan ba. Ko na kira baya shiga. Karki da na san me zan yi, zan san wata ba san wata ba. Congratulations yalla bai. Tabbas baka da cuta mai kare garkuwar jiki. Alhamdulillah. Likita ne kuma fa? Ke kuma fa? You are HIV negative. Alhamdulillah. Kaga yanzu sai mu je mu fara shirye-shiryen biki dan yanzu biki ya rage sauran sati biyu. Kaga ko batun kunshi ma ban yi magana ba. Ke da wa? Ai ba bai da tsakanin da ke.
Haba Adina. Ya sa kai ka ce min haka? Dan Allah ka rufa min asiri. Lima, an wuce gobe. Dan Allah dan annabi ka rufa min asiri. Wai ni saboda ba kya so in yi aure za ki je ki yi yarfa ki ce wai ina da kanjamau. Saboda kika cewa ba za a yi auren ba ko? To kin yi kuskure kin faɗi. Aure ko kina so ko ba kya so sati mai zuwa war haka an daura aure. Ni ba ban gane me kake nufi ba. Ka shigo sai hayaniya kake kana surutu. Ai ba za ki taɓa ganewa ba saboda ba kya so a gane. Amma kuma an gano din. Da ke da ƙawarki Maimuna kuka ɗauki tsohon layin ta kuka tura wa Halima text akan ina da kanjamau saboda Halima hankalin ta tashi ta fasa aure ko? To ni wannan toshewa basira ta kuma na kasa gani ta. Kun manta cewa shi layi yana da rajista ne? Idan mata daina amfani da layin, ai ta taba kira da layin kuma layin ma ita ma wasu taba kiranta da shi. A halin da ake ciki yanzu, kawai tana can hannun hukuma. Wai kai dan Allah dan Annabi Adnan, kai wani irin mutum ne? Kai wani irin mutum ne? Na sha faɗa maka ba cewa ni ba zan iya zama da kishi a cikin gidan nan ba, amma ka gagara fahimta ta. Na ce ka sake ni, ka ki ka sake ni. Ya kake so na maka ne? Biki san sake ki ba. Zama a gidan nan ko kina so ko ba kya so kin zauna kuma sai na yi aure a cikin gidan nan. Wallahi baka isa ba. Na rantse da Allah baka isa ba Adnan. In dai har kaga ka zauna da wani abu guda biyu a cikin gidan nan to wallahi silifas ɗinka ne, amma ba dai mata ba. Sai dai ka zaba ko ni ko ita. To shikenan. Idan na aure sai ki abin da zaki. Za ka yi ko? Allah ya bada sa'a. Ka yi. Aisha. Ina Halima take ne? Tana ciki. To ki je ki ce mata ke maza ta fito mana ga mutane duka an haɗi yamma tana yi. Ɗazun dai na shiga ɗakin ta na tarar da ita suna jiran mai kunshi. To. Ita da ƙawayenta. To maza ki shiga ki gaya mata cewa an haɗu ga yamma tana yi. To shikenan. Ni ba na son komi aiki a dinga nawa. Wallahi ba zan buɗe maka ba, sai dai ka kwana a wajen. Ai ni bari na gaya maka duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Ai sai dai ka yi fatin a bayan gidan, don ba za a taɓa yin fati da ango ba, sai dai a yi da abokan ango. Amma ki ga kin ci mutunci da mu bi. Kai kaga cin mutunci ni ban gan shi ba. Matukar kana so in sawwaka maka sai dai ka janye magana yin aurenka ko kuma ni ka rubuta takarda ka sake ni da bar maka gidanka. Kuma wallahi ba zan sake ki ba. Kuma ba zan zauna amarya zauna daidai mu ji gare kina ƙaunar ki tausasa masa kin jamarya zaman soyayya ba shinge. Da kunci ga amarya ashe aure da dadi haka ne
na gano. Zaman shago da kunci ga amarya. Da sunan Allah na faro, da ya lamince min na tsaro, a yasi in mai ta gero, kira nai dangi sai ku juyo, batun aure zanyo da an ɗauro, amarya an gona ga sun waigo, zaman aure tabbas akwai daɗi, in har da so aka yo ana tausayin juna. Girma a yau lima ta iske koma, lima ki san kin samu dama, batun fara'a ba a faɗa ma, shigar ki kawai ta nuna kin girma, gidanki a yau zaki zama lima, da ke da mijinki sai ki nishaɗi, lima ta ɗinku har ya saka ku yau marmarin juna. Kin so shi sai ku tafi, hakkin shi kula da sirrin shi duka rufe, mai sanya raba ku ɗinkin jikin ki kafe, ki gada rufe mutuncin shi ya fi daɓe, mijin ki dake shi ne ya damu da ke, zama ku kayo har shi ya gamsu da ke, kin yarda da shi kullum a gan shi da ke, zuma da rake na sake bashi ya sha amarya. Ango ka zamo mai jin kira da faɗa, ka lura da su gardin shi ya fi gyaɗa, amar su idan kai kuskure ka faɗa, ka sata a hanya ba fishi da faɗa, alkairi da ta yi ma godiya ka daɗa, zaman ku da juna shi da ke ta faɗa, da ta yi fushi sai kai yi lallashi, haushi ka sa ya wuce ta dara ku so juna. Na kuka ki shirya ki fito a ɗauka, da guda a raka da barka, nasihar da aka yi ki ɗauka, biyayya ga miji hakika, ki dage ki rike ki ɗauka, amanar ku da zama hakika, biyayya ce da sa tausayin juna. Ashe aure da daɗi, haka ne na gani. Zaman shago da kunci ga amarya. Ashe aure da daɗi, haka ne na gani. Zaman shago da kunci ga amarya. Ashe aure da daɗi, haka ne na gani. Zaman shago da kunci ga amarya. Amarya, kin ji halin da ake ciki. An nemi ango, an rasa. Matarsa ta shaida min cewar ita ma bata san ina ya shiga ba, kuma gaba ɗaya wayoyinsa duk an buga an kasa samunsa. Haba Nuruddin, ka faɗa min ina ango na shiga ko ya fasa aure na ne? Haba Lima, ya yake magana irin wannan? Ki sani na gaya miki har yamman nan muna tare da shi. Kuma abin da ya ce da ni shine zai shiga gida yayi wanka, idan ya fito za mu haɗu da shi tukunna mu to ƙaraso gurin bikin nan. Gaba ɗaya tun daga nan gurin an neme shi to sama ko kasa an rasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya jikin na shi. Adilan ina ka shiga ne ka samu cikin tashin hankali. Dukkanin wannan cikin tashin hankali. Wallahi umma ta matsala aka samu. Wace irin matsala? Ko dai ka fasa auren da gaske? Haba ina. Ai rashin zuwa fati ba zai hana aure ba. Goban Allah ya sa daura wannan.
Malaka wani zuba mu a gabanka kamar ɗalibai masu ɗaukan darasi. Na tara ku ne a matsayin ku na mata na. Muku nasiha akan yadda za ku zamantakewar ku. Matanka? Ban gane matata ba ku bi bane na? A'a, matarka ne. Dan ni ba matarka bane. Kamar yadda na faɗa maka ba har yanzu bata sauya zani ba. Ba zan taɓa zama cikin gidan nan tare da wata kishiya ba. Don haka idan kana son zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidanka, ka sawake min ka sake ni da tafi namu gida. Kamar yadda na faɗa maka ba har yanzu bata sauya zani ba. Ba zan taɓa zama cikin gidan nan tare da wata kishiya ba. Don haka idan kana son zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidanka, ka sawake min ka sake ni da tafi namu gida. Mubeena ki haƙuri, magana saki babu shi a tsakanin da ki. Ƙarya kake malam. Ƙarya kake yi. Ki je na sake ki saki daya. Allah na gode maka. Na gode maka Allah da ka rufa min asiri. Ka raba ni da macuci, azzalimi maci amana. Ke kuma na dawo gare ki. Makira, munafuka. Ki zauna da zaman saninki da cewa abin da yayi min ke ma baki wuce yayi miki ba. Don haka ni na gode wa Allah. Saboda haka ni zan shiga in tattara kayana da kayan yayana na bar maka gidanka. Wai wani aya tukuna? Idan magana yaya ne kai ki saki ki ce zaki taba min yaya. Zan iya gyale ki akan komai amma banda magana yaya na. Kai ki saki ki taba min yaya. Biki zo gidan nan da su ba. Lokacin da kike zo gidan nan ke kadai kika zo kwankwanki. Haka kuma zaki koma. Ai da jini na a jikin su. Ban ga laifin ki ba. Wato sai da kika kai yaron nan bango ya sake ki ko? To shi kenan tun da zaman gidan kike so ga kinan gashi rayuwar gidan ai ba ta ba shi sai ki tai tun da ki kisha da masallaci ai ku kiyaye ta kasuwa saude Allah ubangiji ya baki hakuri zama da ita ni dai ba zan iya zama ga wannan bakin cikin ba sai an jima. Ai kuka ma yanzu kika fara Mubeena. Saboda kishin banza da na wofi kika baro ƴaƴanki da mijinki, kika baro ɗakin ki ko? To idan baki je kin rike ƴaƴanki ba, kya je ki rike nawayensu. Ke ba ilimin kirki ne da ke ba, ki zauna mu zauna tare ke jigumni tagumi. Shikenan ba ni da abun yi, ba ki da abun yi. To tun da wuri sai ki san sana'ar da zaki kama ko awara ko ki yi dan malela ko wani abun da ya kama a waje. Na yara wallahi Mubeena kin cuci kanki kin cuci rayuwarki wallahi Allah ya shirye ki ana kishi amma ba haka ba na hauka ba haka na hauka ba kuma ki kama hanya ki koma ɗakin mijinki kowace kishinta ya kasance ya za a yi ta daɗaɗa wa mijinta rai shine kishin da ake yi sakarai sha Me ya kaka gidan mijina? Kina tunanin abin da na faɗa akan ki ciwar zan janye ne? Dan Allah karfa mu asiri. Ni fa mata aure ce fa yanzu. Ke kika san da haka. Dama na gaya miki cewa duk wanda kika aura daga ke hashi ba ku ba zaman lafiya. Ma faɗa miki haka ba? Dan Allah karfa mu asiri. Dan Allah dan Annabi. Yi me? Karfa mu asiri. Dan Allah dan Annabi. Allah karfa mu asiri. Halima, ya ke faɗo kamar an je yaro ne ne. Shiga ɗaki ga nan zuwa. Mami a san abin da za a yi wallahi.
Allah yaran nan ki tsaya ki kula da tarbiyyar sai da kamata. Kin ga idan ba haka ba mahaifiyarsa in ta samu labarin cewa ba sa samun tarbiyya yadda ya kamata za ta izo ta gaya wa alƙali a kwace su daga hannun. A halin da suke ciki yanzu suna wani munzali ne wadda uwarsu ce ya kamata su zauna da tarbiyyar su. Amma na zaɓin karɓe su zauna a guri ne da na san ba ta iya ɗaukar nauyin su ba. Da fatan kin fahimta. Yanzu duk abin da nake a cikin gidan Adnan baka gani ba. Yanda nake kula da yaran nan sai ka ce ni na tsugunna na haife su, amma har in ka ce za ka yi ma haka wallahi baka yi min adalci ba. Ki haƙuri. Ai ba haka nake nufi ba. Kawai dai ina miki tuni. Ko kuwa? Mubeena! Mubeena! Wannan yariya. Mubeena! Mubeena! A'a, ke! Ba ta ji ne? Ina so in je gidan mai kayan miyan nan ne. Don haka ki yi ƙoƙari ki dafa mana farar shinkafa da manja kafin in dawo. Kin ji ko? Assalamu alaikum. Na? Ni ce, ita ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To. Haba Adnan, na faɗa maka halin da yaranka suke ciki, ka ce min wai makirci ne? To in dai makirci ne ka je ka tambayi principalin makarantar mana ka gani ko san maka ƙarya ne. Ka je ka same shi ka tambaye shi. To shikenan. Wallahi sweetheart ƙarya take yi. Yau abin da na dafa ma yaran nan chips na soya musu da tafarfesu na zuba musu. Wallahi ƙarya take, kawai dai tana son ta haɗa ni da kai ne. Ya kamata ka gane gaskiya, haba sweetheart. Kai ma ka san ba zan taɓa yin haka ba, kai ka sani ai. Haba dan Allah. Ka ji min munafukan mata tana son ta haɗa ni da mijina. To ani ba bauta ƴaƴa na zoyi ba. Idan tana son ƴaƴan me yasa ta fita ta bar su? Saboda haka ni ba bauta na zoyi ba. Ta zo ta kula da ƴaƴanta. Wallahi Allah nuraini. Wallahi ba shari na mata ba. Ka je makarantar da kanka ka gane wa idanka. Saka tabbatar da abin da na faɗa gaskiya ne. Wallahi yaran nan suna cikin azaba. Wallahi Allah. Ka gaya masa na yi nadaman abin da na aikata masa. Ya yi haƙuri ya maida ni ɗaki na. Mubeena, ki daina kuka. Ki yi haƙuri kin ji? Komai zai wuce. Kuma Allah yadda zan mishi magana. Kuma na tabbatar idan ne mishi magana zai yi na'am da batun da na kawo mishi. Tunda shi ma yana cikin damuwa. Maganar yaran nan nasa suna ɗaga mishi hankali ba ƙarami ba. Dan Allah Nuraini, dan Allah ka taimaka, dan Allah dan Annabi. Wallahi na gaji da wannan tsawaicin. Kin ga Mubeena, ya isa. Kake tara mun jama'a a nan wurin. Irin wannan zai samu gaba ɗaya hankalin kowa ya dawo kanmu. Da Allah tashi, da Allah. To. Zan yi mishi magana na gaya miki. To. Kuma a yanzu ma in Allah da zan kira shi a waya mai magana kafin ma mu haɗu da shi kenan idan ya dawo daga ofis. To bayan wannan kuma ki je dai gida
duk koma menene in Allah yadda zaki ji. Yaran fa. A'a wannan babu damu. Wannan ki kudin ki hau taxi. Ki je gida babu. Zan nemi ki a waya. Yawwa Adnan, kaga za mu rabu ba mu wata magana ba. Magana ce akan Mubeena. To wace magana za a kan Mubeena? Kai dai kaga irin cin mutunci da wulakancin da ta rika yin a gidan nan. Ai ni abin da yafi kawai a kyale ta. Ta je can in ta gama ta auri wani, in ta auri wani sai ta gane bambancin tsakuwa da aya. Kar mu haka Adnan. Wato Mubeena ta yi nadama yanzu. Babu abin da Mubeena take so a yanzu sai ta dawo gidanka, kuma idan ta dawo ta tabbatar maka da cewa ta canja ba kamar yadda ka santa ba. Kuma kai yanzu ta yi nadama ta gaya ma ni shine bata gaya ba. A'a, to ka ɗauki wayarta ne? Ko da ka ɗauki wayarta ba kwa ƙarewa sai da faɗa. To ta ina za ta samu damar da za ka yi mata bayani ko kuma ta yi maka bayanin akan abubuwan da suke faruwa? Haka ne. Ka san wallahi ina matuƙar ƙaunar Mubeena, amma wannan halaye da ɗabi'u da ta riƙa yi kafin ta bar gidan nan su ne abin da suka dame ni. A gani ba damuwa, zan yi nazari a kai. Je ka kawai. Abin da nake so da ku shine na farko ku haɗa kanku, na biyu ku zama mata na gari. Idan kuka yi haka ina ganin za mu kasance mun samu zaman lafiya a tsakanin. Kun ji ko? Farin ciki na da kuma idaniyata. A matsayinki na babba Mubeena, ina so ki zama mai haƙuri da kuma kawaici. Ki riƙe girmanki. Ke kuma Halima a matsayinki na karama ki mata biyayya, kin ji? To ban sani ba ko dai kuna da abin da ku ci. To ai duk abin da zamu faɗa ka riga ka gama faɗan shi. Sai dai kawai mu ce Allah ya haɗa kanmu, ya ba mu zaman lafiya. Allah kuma ya baka ikon rike mu, ya haɗa mu aljanna. Amin. Ke ba amarya? To ai antina ta riga ta gama magana. Abin da zan ce sai dai Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya baka ikon rike mu. Farmata kai? Dama ba ke bace a ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan yan iskar ce ta zama mana. Kana sani ka aikata haka? Ƙarya kake. Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je suke ta. Ba zan taɓa baka wannan izinin ba Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi Alhaji Karami ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce. Ka dan ƙara ganin ka da ita. Ya kamata ki riga yadda da kaddara. Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka dora wa kaddara abin da bata sani ba. Ni kina da hankali kuwa? Ban da shi, ko zaka ara min naka? Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.